Wayyo Allah na. Wai, kun san me ya faru? Wallahi saurayi na ne ya min hawa uku. Shine aka samu matsala ya min ciki. Ku danna subscribe sannan ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku da zarar mun dora sababbin. Baɗala da 'ya'yan Hausa suke aikatawa da wannan lokaci tabbas abin mamaki ne, abin kaico, da inda aka san malam Bahaushe da riƙe al'ada da kuma riƙe martabar addininsa. Ya ga samu matsala ya min ciki da falo. Har sai zaro ido farata. To ciki da falo da gidan bene ya min shine na ce in aure shi. Allah na. Wai, kun san me ya faru? Wallahi saurayi na ne ya min hawa uku. Shine aka samu matsala ya min ciki da falo. Har sai zaro ido farata. To ciki da falo da gidan bene ya min shine na ce in aure shi. Baɗala da 'ya'yan Hausa suke aikatawa da wannan lokaci tabbas abin mamaki ne, abin kaico, da inda aka san malam Bahaushe da riƙe al'ada da kuma riƙe martabar addininsa. Kamar da yadda kuka sani a cikin wannan zamani da muke ciki, 'ya'yan Hausa musamman mata sun kasance suna aikata taɓara baɗala kala-kala, ta inda suke yaɗa hotuna, bidiyoyi na sashin jikinsu da tsiraicinsu, babu jin kunya, babu tunanin me je ya dawo. Wai harkar yaɗa baɗala ma ta zama abin rige-rige da gasa ga matan Hausawa a wannan lokaci, tir da wannan duniya tamu da wannan zamani da muke cikinsa na yaɗa baɗala ƙarara a fili da 'yan matanmu suke yi na Hausawa. Waƙoƙin batsa, kalaman batsa, hotunan batsa, bidiyoyin batsa su ne abin rerawa, su ne abin yaɗawa ga matanmu na Hausawa a kafafen sada zumuntar zamani. Sai dai kuma bayan dukkanin aikata wannan samfurin tabara da suke yi, burin kowace ya mace ta samu miji na gari. Ta yaya bayan ke kanki baki zama ta garin ba?
Ya kamata 'yan matan mu na Hausa ku yi karatun ta natsu. Abubuwan da kuke aikata san ba daidai bane ba, sam bai dace ba, sam akwai lam'a a cikin tunaninku. Da dukkanin wani ɗa namiji ya sama wa uwarsa 'ya'ya ta gari, ya samu mata ta gari wadda bata yi irin waɗannan abubuwa na samfurin baɗala a kafafen sada zumuntar zamani ba. Domin koda a ce ta yi domin ta burge maza, to su kansu mazan da suka kalli abubuwan ta burge su ba za su so cewa a ce ta kasance matarsu ba. Matan mu na Hausa na wannan zamani babban illa ce kuke yi wa kanku, domin a duk lokacin da kika ɗora wani hoto wani sashin jikinki ko kuma wata bidiyo, abin nan yana nan, domin wani idan har ya ɗauke shi zai adana shi ne domin jiran ko ta kwana lokacin da zai yi ƙoƙarin ɓata miki suna. Wasu da yawa daga cikin 'yan mata hakan yana faruwa da su a yayin da aka kusa bikinsu, wani ya dinga yi musu barazana da wannan abubuwan da suka taɓa aikatawa, ta inda idan sun ki amincewa zai iya yaɗa wannan abu wanda hakan ka kawo sanadiyar mutuwar aure, fasa aure da dai sauransu. Ya kamata 'yan mata ku ɗauki darasi ga na gabanku waɗanda irin wannan illa ta samu ga aurensu ko kuma tun kafin a yi bikinsu aka fasa. Kamar yadda dai kuka sani a karin maganar Hausawa, dama masu iya magana sun yi gaskiya da suka ce daga na gaba ake ganin zurfin ruwa. Ya kamata 'yan mata ku canja tunaninku na wannan ayyuka da kuke aikatawa na samfurin baɗala. To Allah ya kyauta, Allah ya shirye mu gaba ɗaya, Allah ya raya mana zuri'a.